Masu kallo da sauraron mu barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka, tashar da take zakulo muku sai har labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzan kurege ba. Kamar yadda dai muka saba kawo muku rahotanni daga jamhuriyar Nijar, ƙasar da take fuskantar wato takunkumai daga ƙungiyar ECOWAS da UMIAO da kuma wasu wato ƙungiyoyi daga ƙasashen Turai, duka dai wato domin tabbatar da an wato gudanar da dimokuraɗiyya a jamhuriyar Nijar. Ƙungiyar ECOWAS ta buƙaci wato sojojin na Nijar da su dawo da shugaban ƙasa hamɓararre wato shugaba Muhammadu Bazoum kan kujerarsa, tare da kuma sakinsa duk da wato ɗaurin talalar da suka yi masa ko kuma da suka garkame shi a gidan gwamnati da ke fadar wato gwamnatin shugaban na Nijar a birnin Yamai na wato a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar. A baya dai mun kawo muku rahotanni kan yadda ƙasar Nijar ta dinga yanke alaƙa da wasu wato ƙungiyoyi da ma wato wasu ƙasashe. Babbar ƙasar da ta yi mata wato mulkin mallaka ita ce ƙasar Faransa, a inda ta nemi da ta janye jakadanta, kuma ƙasar Faransa ta janye jakadanta da kuma sojoji masu kula da sha'anin tsaro a duk wato faɗin jamhuriyar Nijar, kuma ƙasar Faransa ta janye waɗannan sojojin. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka a jiya, mun kawo maka rahoto kan cewa Firaministan jamhuriyar Nijar wato Lamin Zen ya yi wani wato balaguro zuwa ƙasashe da dama, inda muka kawo muku rahoton. To daga cikin ƙasashen da ya je wato ya nemi wato jamhuriyar Nijar ta buɗe sabon hulɗa da wasu ƙasashe daga faɗin duniya. Yanzu kana labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mai cikakken rahoton. Makafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsabdan jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Jamhuriyar Nijar ta ɗauki sabon babin hulɗa da manyan ƙasashen duniya. Shugaban gwamnatin Nijar wato kuma Firaministan jamhuriyar Nijar Lamin Zen ya jagoranci tawagar ministocinsa zuwa ƙasashen Rasha da Turkiya da Iran da kuma Sabiya, a wani mataki na neman mafita ga takunkumin tattalin arziki da wasu ƙasashen duniya suka ƙaƙaba mata, kama daga wato na ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta yamma wato ECOWAS da UMIAO da AU da ma wasu ƙasashe da suka ƙaƙabawa wato jamhuriyar Nijar. Duk dai dalilin da ya sa ta ƙaƙaba musu waɗannan wato takunkumai shine dalilin hamɓarar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum. Ga wakili ya haɗa mana rahoto kan wannan ziyara da kuma mai ta ƙunsa. Tawagar da shugaban gwamnatin mulkin rikon kwaryar kasar ta Nijar Malam Lamin Zen ya jagoranta zuwa kasashen na Rasha, Turkiya, Iran da Sabiya ta kunshi ministoci guda 6 da suka hada da ministan tsaro da na man fetur da na noma da kuma na kasuwanci. A hukumance dai gwamnatin kasar ta Nijar bata bayyana makasudin wannan ziyara ba, amma kuma tuni wasu masana suka soma hasashe a kai. Malam Isufu Kado masani ne a fannin tattalin arziki a kasar ta Nijar. Wannan hulɗar da za mu yi tsakaninmu da Rasha da Turkiya da Iran, duka waɗannan ƙasashe su ba su damu da wani takunkumin sai da yawo ko wani imuwa. Ƙasashe ne masu hannu da shuni, kuma ƙasashe ne wanda ba a kama garaje, su ba su yarda da abin da Faransa da Amerika suke na suna yi cikin ƙasashe masu tasowa. In muka alaka da su, tun da mu muna da abin sai da fetur dinmu da iranium kinmu da zinariyanmu da lithium kinmu ana sayan su bisa gaskiya, za mu yi ta cikin matsalar da muke ciki. Wasu manazarta na ganin batun hulɗar tsaro shine zai kasance a sahun gabar ajandar wannan ziyara. Malam Alkasum Abdurrahman mai sharhi ne kan harkokin tsaro a jamhuriyar Nijar ma a yankin Sahel baki daya. Ka dauka Rasha abubuwan da suka shahi ko da jirage samfarin helicopter, an gani can baya wasu shekaru kasar ta sayi gare ta, to kuma tana da ƙarfi kwarai abin da ya shahi manyan motoci
na yaƙi na silki. Ita Turkiya kaga musamman wa'annan kuramen jirage nata da aka so aka rika amfani da su, an ga muhimmancin su, kuma Iran ita da kanta ta yi nisa bisa abin da ya shahi makamai wanda ake iya jewa na nesa ko a cilari. Sai dai Alhaji Yakubu Dan Maradi, shugaban babbar kungiyar 'yan kasuwa masu shigo da kaya da ketare ta siyan, cewa ya lalle akwai buƙatar Nijar a yau ta faɗaɗa hulɗar ta da waɗannan sabbin ƙasashe na duniya, amma dole za a koma hulɗa da abokanin hulɗar mu na gado idan komai ya je daidai a nan gaba. Wato shi wannan takunkumi Alhaji Gazali ai kariya zai yi, kuma siyasa ce, siyasa tahiya za ta yi ta kyale waɗannan ƙasashen. Dole su waɗannan abokanmu na hulɗa na gargajiya kamar Amerika, Faransa da sauran ƙasashe na Afirka, Cote d'Ivoire, Najeriya, su Ghana sai an yi hulɗa tare. Amma Allah ya sa mun samu wata dama da za mu haɗa kuma hulɗarmu da waɗannan sabbin ƙasashen wanda ba sai mun dogara da kaman ƙasar Faransa. Sai dai wasu masu adawa da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar na ganin buɗe sabon babin hulɗa da waɗannan ƙasashe ba zai magance matsalolin da Nijar ta shiga ba, musamman tun bayan juyin mulki. Malam Muhammadu Abdulkadir mai lakabin mai dalili na daga cikin masu irin wannan ra'ayi. Wannan zagaye da Lamin Zan da wasu daga cikin makarabban shi suke nan suna yi, mu a wurin mu sunan shi jirgi daɗi ko kuma dai yawon tabarada, amma ba dan Nijar ta amfana da wani abu ba, saboda ba na tammaha Rasha ko Iran ko Turkiya ko wata Sabiya za su yi mu waɗannan mutane maganin matsalar da ƙasashe irin su tarayyar Najeriya, Benin, Senegal, Ivory Coast da dai sauransu ba su yi musu maganin. Yanzu dai 'yan Nijar sun zara ido su ga sakamakon da wannan ziyara ta shugaban gwamnatin Nijar za ta bayar wajen taimakawa kasar ga fita daga matsalolin da take fuskanta, musamman a sakamakon takunkumin tattalin arziki da kasashen duniya suka saka mata tun bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin 2023. Rahoto kenan da wakili ya haɗa kan wannan ziyara da Firaministan Jamhuriyar Nijar ya kai ƙasar Rasha, Turkiya da kuma Sabiya, duk da yadda za a daidaita wato hulɗa tsakanin waɗannan ƙasashen da zai yi maganin wato takunkuman da ƙasashe da dama suka ƙaƙaba wa jamhuriyar ta Nijar. Hakan kuma ya kawo ƙarshen wannan rahoton kenan. Mami kallon sauraron mu zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zakulun muku sai har labarai ba na kanzan kurege ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwan kan farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.